Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da kasancewa a daidai wannan shiri. So a yau na zo in nuna muku wani hanya wanda da yawa wasu sun sani wasu kuma ba su sani ba. Ga waɗanda ba su sani ba, wannan abun yana da matuƙar muhimmanci, ga waɗanda kuma suka sani sai su ƙara sani da shi. Amma da farko muna roƙonka idan wannan shi ne ina roƙonka ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, sannan ku share ɗin wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. So abin da zan koya mana shine misali yau zaka iya zuwa kasuwa sayan waya, kana so ka gane shin meye ingancin wayan nan ko kuma meye ne ƙarfin wayan nan da adadin bayananta. So misali kawai abin da zaka yi shine sai ka shigo a nan wurin malatsan abin wayarka kamar haka, misali sai ka shigo nan wurin kira. Gashi nan idan ka shigo haka sai ka danna *#* sai ka danna 4636 #*#*. So kaga za ta kawo ka nan wurin, idan ta kawo ka nan wurin ga nan phone information, idan ka sai ka shige shi haka. So kaga ga dukkanin bayanan wayarka da adadin ƙarfinta da dukkanin komai na wayarka. A nan za ka duba lafiyarta da komai nata. A nan za ka duba wayanka, yanayin cajin, yanayin duka da duk abin da bayanan da kake so nata. Gashi nan bayan ka gama da wannan za ka iya danna back, sai ka shiga wannan use, wannan na biyun nan shi ma sai ka shiga akwai abin da yake nuna. Sannan wannan wifi information shi ma sai ka shiga, shi ma zai nuna maka duk dai abin da kake buƙata akan wayarka. So da yawa wasu mu za su iya siyan waya amma kana so baka san, wani yana so ya siya waya bai san yaya yanayin ta yake ba, ya lafiyarta. So wannan hanya ce wadda idan kai amfani da wannan hanya za ka ga yanayinta da dukkanin bayananta. So na gode 'yan uwa, ina roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, ku danna mana share domin duka 'yan uwa su amfana. Na gode.